a bacci shine nace gaskiya sai na zo na ganki. Allah. Wallahi Allah gaskiya gunda na zo. Gaskiya dai wani da ka zo. Da ni ma wallahi kwata-kwata hankali na ya tashi ba ma da na kira wayan ka ba kaɗan. Gaskiya ne yanzu ne zan ci. Kai abokina wa ya baka izinin zuwa wajen yarinyar nan? Wannan kin san shi ne? Ban gane bata san ni ba. Kai za ka kalle ni ma ka ga mu wai ta san ni ko bata san ni ba. Kai ban dare ni ma ban dare ni wayo ma kai wanda ina ganin ka dan gaye ba na fara hawa kan bakin ka yanzu nan ba. Malam ai kamata yake mana sallama ko? Sallama ke Imana da Allah. Na gaura miki tafi. Saurayi na ne. Saurayin ki. Kai Ma fayaniya nake ji a wajen nan. Bari zai tashi in leka an gani. Bismillah ya Allah. Daga namun dan iskan ne yake yi mana da yake kokari ya tada wa iyaye na hankali. Ashe ma kai ne, ashe ma karamin dan iska ne kai. Dan Allah me ya dinka da wannan shashashan. Me ya dinka da wannan shashashan. Kaga daki jike ma kin san wannan bai san wannan ba kin sani ne dalili na yazo unguwan nan kawai yazo ya tare da mu. Allah rufe mun baki. Kamar ya ta rufe ma baki. An fi faɗa maka shashasha zaka rike ni ne. Zaka rike ne bari in shiga gida in fito. Jirani in ka isa jirani. Yana ina karamin dan iskan. Ina yayi? Ai nake faɗa miki kina shiga cikin gida yayin nan. Karamin dan iska, karamin bayawu da kace